So yanzu zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan link ɗin da na turo muku kuma ku register account ɗinku na Travels. So farko za ku ɗauko link ɗin kamar haka, za ku ga na saka muku link ɗin da inda kuke kallo yanzu. So sai ku yi copy link ɗin, kun gane? Za ku yi copy link ɗin. Daga nan sai mu tafi zuwa ga Play Store. Za mu je Play Store domin mu ɗauko application da za mu yi amfani da shi mu yi register wannan Travels ɗin. So bayan mun shigo cikin Play Store ɗinmu za mu yi typing haka Talking Pocket, yawwa, Talking Pocket. Kun ga gashi nan ma ya fito. So kun ga yadda spelling ɗin yake. Yawwa, kun ga kamar haka application ɗin yake, gashi nan. Kun ga wannan shine yanayin logo ɗin shi. So kun ga already ina da application ɗin, so ya ce min in yi updating, ko kuma zai nuna muku cewa ku yi install application ɗin. So bayan ku ɗauko application ɗin sai ku shiga. Ga nawa na yi typing akan shi. Sai ku shiga cikin application ɗin. Za ku ga simple steps da za ku bi domin ku buɗe application naku. Kun ga nawa already na ya buɗe app ɗin, so kuma za ku ga yadda za ku yi. Zai nuna muku ma da kanshi, za ku ga step by step yadda za ku yi. So bayan kun buɗe application ɗin, nan muku dashboard ɗinku kamar haka. Wannan link da kuka ɗauko sai ku zo nan gurin ƙasan nan da kuke gani, gashi na saka discover. So nan gurin za ku taɓa. Bayan kun taɓa gurin zai buɗe muku haka. Sai ku taɓa nan wajen. Gashi nan wurin search ɗin nan sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi sai mu yi pasting link ɗinmu a ciki. Kun ga link ɗina nan na yi pasting. So bayan na yi pasting nan gurin zan taɓa domin ya tafi. Gashi nan ya buɗe. So kun ga anan gurin sai mu saka email address ɗinmu. Kun gane? Sai mu saka email address. Bari in saka nawa email ɗin. So bayan mun saka OTP ɗinmu sai mu taɓa, bayan mun saka email ɗinmu sai mu taɓa wannan send OTP ɗin. Za su yi mana sending OTP. So bayan sun yi sending OTP gashi nan sai mu je zuwa ga Gmail namu. Mu yi copy wannan emails ɗin, ko kuma mu yi copy wannan OTP ɗin sai mu zo mu yi pasting a nan wurin. Yawwa, gashi nan na saka OTP na. Na yi hitting verify. So gashi nan account ɗina ya buɗe. So bayan account ɗina ya buɗe zan yi setting abin nan profile ɗina. A nan wajen zan saka sunana, last name ɗina, sunan babana kenan. So yanzu zan cike komai da komai dai. Yawwa, gashi nan yanzu na cike komai na information ɗina. Sai in hit wannan complete profile ɗin. Gashi nan na taɓa shi. So kun ga yanzu muna kan setting account ɗinmu. Ba wai mun gama register bane ba fa, ba mu gama register ba. So bayan ka saka wancan abubuwan, idan ka gama wai ka ga ya nuno maka haka, ba wai yana nufin cewa ka gama komai ba. Kun gani ai nan kun ga basu ba mu komai ba. So kun ga nan gurin da aka rubuta, wannan gurin aka rubuta claim now, kun gan shi? So na wurin yanzu za ku taɓa domin ku yi claiming wannan $30 ɗin da za su ba ku, da kuma waɗannan coins ɗin nasu na Travels da za su ba ku guda 600. So za mu yi hitting wannan claim now. Bayan mun yi hitting claim now sai mu taɓa wannan verify now ɗin. Yawa. Bayan mun taɓa sai mu sake taɓa wannan send OTP. So verify email ɗin da za mu yi a nan gurin shine zai sa su ba mu waɗancan coins ɗin. Kun gane? Shi zai sa su ba mu waɗancan coins ɗin. So zan je in sake ɗauko OTP na in zo in saka domin ku ga yadda za su ba mu waɗancan kuɗi da kuma coins ɗin. Yawa, gashi nan na ji na kwafo sabon. Gashi nan na saka. Yawwa. Kun gani yanzu komai da komai namu yayi. Kun gani? Yayi, gashi nan sun ba mu, sun mana ma congratulations. Sun ba mu waɗannan coins guda 600 kuma sun ba mu dala 30. So ba sani ba dai ko shi coins guda 600 ne su ne yake buga dala 30 ɗin ko abin nan ba. Amma dai muna da coins guda 600, sannan kuma muna da dala 30 da suka ba mu kyauta. So haka duk wanda ya register haka za su ba shi. Kun ga registration nan ba wani wahala yake da shi ba. Ba wani wahala. Komai is very very simple. Nan da nan za ku yi komai ku gama. So nan wajen shi za ku taɓa in kuna so ku ga wa'incan abubuwan su fito. Bari ku gani. Gashi nan mun taɓa shi.
So kun ga anan gurin za ku ga komai naku, ga dashboard home ɗinku, ga kuma profile ɗinku, ga referral board ɗinku, ga referral link settings, ga withdrawal, ga transactions, ga ranks and recognition. So komai da komai na nan gurin za mu shiga gurin wannan referral link ɗin domin mu ɗauki referral link ɗinmu saboda mene mu yi sharing. Duk wanda muka kawo muna da commission. Kun ga idan a level 1 misali muka kawo direct ɗinmu, duk wanda muka kawo a matsayin direct referral ɗin, misali yanzu ni ɗin nan kai tsaye sai ka ɗauki link ɗina kai register, so zan samu $20. Kun gane, zan samu $20. Sannan still idan kai ɗin da ka ɗauki link ɗinka ka ba ma wani yayi register, zan samu $10. Idan wannan wani shi mai ɗauki link ɗin shi bai ma wani yayi register, zan samu $8. So a haka sai ku ga referral ne mai tsayi ake yi sosai wanda kowa da kowa zai samu. Don haka sharing a cikin wannan abin nan ɗin na Travels gaskiya abu ne mai matuƙar kyau da amfani. Saboda haka ga cikin ƙanƙanin lokaci kana zaune abinka ba wani aiki ba kuɗi suka sa ba komai suka saka ba, kawai su yi register. Sannan kuma su ma an su yi register na ba haka za a basu ba, za a ba su $30. So ku gaya me yasa ba za ku yi ba? Me zai hana ka kai register ka kawo ƴan uwanka, abokanan arzikinka, kai kowa ma da kowa ka kawo su zo su yi wannan abu. Saboda duk wanda ka kawo kana da benefit akai. Duk wanda ya zo ya register da link ɗinka ko ya register da link ɗin da wani naka shi ma ya amfani da shi, in dai a referral ɗinka suke za ka samu alkhairi da su. So jama'a a daure, a cire ƙyashi, a je a yi referring. A cire ƙyashi a yi referring, wannan referral ɗin wallahi akwai albarka. So a nan gurin kun ga kuɗinmu, kun ga gashi nan abin da ɗinmu guda 600, coins ɗinmu na Travels guda 600, wanda shi ne yake buga $30. Kun gan shi? So jama'a haka fa da haka gaskiya mu dage mu je mu nemi referrals mai abin nan ɗin da ya kamata. Kun gane ko? So yanzu za mu je kuma zan nuna muku yadda za ku yi sauke application ɗin, yadda za ku yi login da kuma yadda za ku yi KYC. Kun gane? Saboda ba a cikin application ake register ba. Kun gane? Ba da application ake register ba. Yadda na yi muku ɗin haka za ku bi domin ku registration. Idan kun gama wannan ne sai ku je ku sauke application ku yi login. Kun gane? Kowanne daban-daban ake yin so waɗannan abin komai suna da nasu tsarin. Sun tsara shi da suke buƙatar shi, ba wai komai kawai yadda ka ga dama za ka je ka yi shi ba. So yanzu za mu je domin ina muku za ku sauke applications ɗinku ku yi register. Ku yi login. Yanzu idan kana cikin WhatsApp group ɗina ne, za ku ga na ajiye muku APK na application ɗin, ku yi downloading ɗin shi. Idan kuna Telegram group ɗina ne, shi ma za ku ga na ajiye muku APK ɗin, ku yi downloading ɗin application ɗin. Idan kuma kuna kallona ne a YouTube, ku duba description na wannan video ɗin, za ku ga link na Telegram group ɗina, ku yi joining domin ku samu damar amfani da wannan application ɗin. Kun gane? So ku yi downloading application ɗin, bayan kun yi downloading ɗin shi kun sauke shi a kawai kun yi installing ɗin shi gashi nan kamar haka za ku gan shi. So bayan kun buɗe shi kun sauke shi sai ku taɓa kan shi. Da ku taɓa kan shi kawai zai kawo ku nan gurin. Kun gani? Ya saka muku mene? Sign in. Ya saka muku sign in. Gashi. Kun gani? Sign in to Travels. Kun gane? So sai ku yi sign in. In ba ku manta ba ɗazu mun yi amfani da email address. So gashi nan yanzu na saka email address ina taɓa wannan continue. So bayan nan taɓa continue za su tura min OTP again. So zan je yi copy OTP ɗina sannan in zo in pasting a nan. Kun gane? So gashi nan za mu je ga Gmail ɗinmu domin mu ɗauko wannan email da suka tura mana. Nan za mu saka 865692. So nan gudun sai ka saka shi manually. Ɗazu na so yi pasting kawai sai ya ƙi. So yanzu bayan ya ka saka OTP code ɗinka ya wuce zai kawo ka nan gurin ka yi creating pin da za ka dinga amfani da shi wajen shiga account ɗinka na Travels. Kun gane? Wannan pin ne za ka creating da kanka. Kamar security pin kenan da za ka saka, wanda in za ka shiga application za ka saka da kanka domin ka yi accessing application ɗinka kada wani ya je ya shiga application ɗinka ba kai ba. Kun gane? So sai ka tsaya ka duba wasu abubuwa da kake ganin za ka iya tunawa. So misali yanzu zan muku misali, kun ga wannan gaba ɗaya registration ɗin a matsayin misali ne. So ni zan saka misali kamar 085213 misali haka. Kun gane? Gashi. Sai mu sake verify. Kun gani? Confirming kai. To kun ga yanzu duka yayi. So in wayarka tana da mai sunan shi ya suna wannan abin thumbprint ne ko menene?
yawa idan wayarka tana yi sai ka saka, kun ga sai ka enabling nan gurin, wanda idan in kana so ba sai ka saka wancan pin ɗin ba, ko sai ka saka fingerprint ɗinka ka buɗe wayar, ko kuma in ce ka buɗe application ɗin. Gashi nan ni zan kunna nawa, zan kuma saka abin nan ɗina domin yayi. Yawa gashi nan nayi. Kun gani? Kun ga application ɗina, kun ga app ɗina, kun ga dashboard ɗina, komai ya buɗe. Kun gani? So yanzu muna so mu ga abin nan, yadda za mu yi mu yi KYC. Yadda za mu yi KYC shine, kun gani? Bari ban nuna muku nan taɓa ba. Gashi. Nan shine ainihin dashboard namu. Bayan mun shigo nan gurin to za mu taɓa nan gurin. Kun ga nan? Inda ka saka MU ɗin nan wurin saman nan, wurin username ɗina kenan, to nan wurin zan taɓa. Shi na taɓa ya kawo ni nan wurin. Kun gani? Shi na taɓa. Bayan na taɓa shi, so sai na zo nan. Kun gan shi nan ga gurin nan, my KYC. Kun gan shi? My KYC. Na wurin ne ake yin KYC. Kun gani bayan kun buɗe shi, gashi nan. So nan gurin za ku taɓa gashi nan create new KYC. Kuna gani create new mene? KYC. So sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, za su ce muku gashi nan ku yi start verification. Kun gani? Ku yi start verification ga abubuwan da ake da buƙata. Personal details, government ID da kuma selfie verification. Abin da za ku yi kenan domin kammala wannan KYC ɗin. Me ake nufi da KYC? Know your customer, ko? Shine full meaning ɗin shi. So sai mu taɓa wannan verification ɗin, start verification. Sai mu fara cike komai. Ku tsaya ku natsu sosai. Sai saka details ɗina amma ba zan yi submitting ba saboda na riga na yi KYC. So kuna gani za mu saka komai, ku tabbatar daidai yake da komai naku. Kun gane? Da sunanku da komai ya kasance daidai ne. In ba daidai ba ne ba zai taɓa yi ba. Kun gane? To gashi nan muna ta sakawa. Nan wurin nationality sai ka zaɓi Nigeria. Za ka iya kai searching Nigeria, za ku ga ya fito. Sai mu taɓa shi gashi. Nan wurin sai mu taɓa date of birth. Gashi nan. Ka tabbatar komai da kake yi daidai kake yin shi. Kun gane? Komai ya kasance kana yin shi ne daidai. So bayan na taɓa nan, gashi, yawa. Sai nan gurin gender, zan saka female. Bayan na saka female, sai in tafi nan gurin next. Gashi nan za ka taɓa wannan continue ɗin. So zai kawo ka nan wurin da za ka taɓa. Sorry, ina so na ga naku ne nake taɓa. Nan gurin nan za ka saka phone number ka. Amma farko za ka saka code ɗinka na country ɗinka. So za mu taɓa gurin. Sai mu taɓa Nigeria. Domin mu saka code na Nigeria. Gashi. Za ku ga Nigeria ya fito. Gashi nan a nan. To sai ku taɓa shi. Kun ga na taɓa. Sai ku saka mene phone number naku. Gashi. Yawwa, na saka nawa. Gashi nan email ɗina dama is already verified. Kun gani? So sai mu taɓa mene? Continue. Gashi nan. Bayan mun taɓa continue, still za mu ci gaba da cike-ciken mu. Nan wurin select your occupation, ana nufin aiki da kake yi, za mu iya saka student. Kun gane? Za mu saka student. Kuma kana da wani aiki da kake gani za ka saka? Idan kana aikin gwamnati ko wani abu, za ka ga dai ga sunan da yawa. Occupations ɗin ga sunan da yawa. Idan akwai ɗaya naka a ciki sai ka zaɓa. An babu sai ka saka wannan student ɗin. So bayan ka taɓa nan gurin, sai nan gurin annual income. Me ake nufi da annual income ɗinka? Idan ko da kai student ne ko kana aiki ko ka zaɓo dai wani abu a wancan wurin, so dole sai ka cike nan gurin. Annual income. Ni zan saka $2,000 a shekara. Annual ne, shekara, ba monthly ba. Nan wurin sama annual, shekara kenan. Kun gane? Annual gashi. Nan gurin shine account purpose, personal use, ko kuma in ce business use. Kun gan shi? Yawwa. Sai nan gurin kuma monthly expected volume. To tunda can gurin na saka 2,000, nan zan iya saka 100 ko kuma 200 ko kuma saka $180 a month. Kun gane? Duk month $180 yana shigowa account ɗina. Kun gane abin da ake nufi? Za ka iya saka naka kai ma daban. Ba lallai sai yayi kallon nawa ba. So bayan ka cike nan gurin, sai ka taɓa wannan continue. Kun gani? Nan ga country ɗinmu Nigeria. Sai nan street address. Yawwa. So ni zan saka gashi. Zan saka misali wannan. Number 30. Misali a Lumbasawa Road. Bayan ka saka wannan, sai nan gurin nearest city. To mai zan sa ma ni? Oh, Zaria ta zan saka. Wasu dama ni 'yar Zaria ce. So
ban san wani neurons ɗin suke magana ba, ni dai na saka Zaria, in ma ba shi ba in ma shi. So nan wurin postal code, kun gan shi postal code, me za mu yi a nan wurin? Mu je mu tambayi ChatGPT me postal code na Zaria, kun gane? So za mu je ga ChatGPT na, sai mu tambaye shi menene postal code na na Zaria, kun gani? To sai mu yi hitin, gashi nan zai ba mu postal code namu, gashi nan Zaria City. To sai ka yi copy, kai ma ka tambaye shi na garinka, kun gane, na garinka, na local government ɗinka. Idan ya baka sai ka zo ka saka, gashi nan na yi pasting, yawwa a abubuwa. To bari in saka shi manually kawai, 8 gashi nan 211, yawwa. To sai next, gashi nan gudun za mu saka abin da muke so za mu yi amfani da shi wajen verifying wannan KYC ɗin namu. So zan yi hiti wannan, sai mu zaɓa shin da mai kake da shi, passport kake da shi, in kana da passport sai ka saka passport. Residence ID shi kake da shi, driver's license shi kake da shi, a wannan ba mu da alaƙa da shi, ba ƙasar nan ba ce. So ni zan yi hiti wannan residence ID, sai in saka ID number na, wannan shi ake nufi da NIN number, NIN ne wannan residence ID ɗin, NIN number, kun gane? So sai ku saka NIN number ku a nan. Bayan ku saka NIN number ku, sai nan wurin sai ku zo ku taɓa wurin issue date. Idan kana amfani da NIN slip, kun gane NIN slip wancan na katin wanda ake biyan 15 ne ko kamar a yi maka, za ku ga akwai what's the name, akwai issue date ɗin shi, ko kamar expire akwai issue date ɗin shi, yawa wannan. Kun ga duka nan gurin they are optional. So za ka iya kana da shi ka saka na nan, tunda ni nawa akwai na nan amma babu na nan, so zan iya saka na nan ɗin sai in bar nan ɗin, zan kuma iya barin su gabaki ɗaya. So bayan ka zo nan gurin sai ka taɓa nan gurin, kun gani ga abin da suke ƙara gaya muku, kun gani ensure all document details are clearly visible, kun gane? Kun ga yadda za mu saka residence ID ɗinmu ne, ma'ana NIN number mu na kati, kun ga ai gaba da baya ne. So nan gurin za mu saka gaba, nan wurin kuma za mu saka baya, kun gane? So bayan mun saka gaba da baya, main next abin da za a yi shine selfie. Za ka saka hoton fuskarka, za ka yi selfie ɗin fuskarka, idan ka ga komai sai ka daɗa, sai ka taɓa kai. So daga nan gurin sai ka submitin komai naka, shi kenan ka gama komai da komai na abin ɗin KYC ɗin, ka gan shi na under processing. Ba zai riga da ya gama verify ba, za ka bar shi zuwa awanni ko kwanaki ka gani idan sun maka verify, kun gane? Za ka gani idan sun maka verifying. So in sun maka verifying, yadda za mu yi magana cewa a mana verifying KYC mu, za mu sake shigowa ma KYC. In muka shigo ma KYC za mu ga details ɗinmu a nan wurin, za mu ga details ɗinmu a nan wajen, kun gane? Za mu ga details, da a ce mu yi submit wannan KYC ɗin, nan gurin zai nuna mana guda ɗaya 1, kun ga yanzu ya saka 0, kun ga ai ban yi submitting ba, saboda na riga na yi submitting details ina ainihin account ɗina. So nan wurin za ku ga ya nuna muku 1, sannan kuma a nan wurin za ku ga inda aka rubuta approve, za ku gan shi ɓaro-ɓaro, approve, that is saying approving KYC ɗinka. So hanya ta biyu kuma da za ku yi ku gane cewa an yi approving KYC ku ko ba a yi ba, za mu koma baya zuwa kan ainihin dashboard ɗinmu. So gashi nan, yawwa, kun ga nan gurin shine ainihin dashboard ɗinmu ko? To idan har ka yi KYC ka yayi, kun ga nan wurin a nan wajen akwai inda za ku gani. So idan KYC ɗinka yayi, kun ga nan, kun gani? Nan wurin na farkon da kun ga saka verify, sai nan gurin number 2 get card, sai nan gurin spend. So idan da a ce KYC ɗinmu yayi a nan wurin za mu ga verified past tense, ba verify ba. Verify na nufin mu je mu yi verifying. Verified kuma yana nufin cewa mun riga da mun yi verified, an yi approving KYC mu komai ya daidai, sannan kuma nan gurin 0% ɗin nan zai koma 33%. Yes, kamar 33 ne in ban manta ba, zai koma 33%. A nan ma za mu iya gani cewa mun yi submitting KYC mu an yi approving ko ba a yi approving ba. Suna fatan cewa wannan bidiyon ya ƙayatar da ku kuma ya gamsar da ku. Idan kuna kallo na a YouTube, da Allah ku danna, ku daure
ku danna mun like, sannan kuma ku subscribe channel ɗina domin kallon AI videos da kuma abubuwan da za ku yi domin ku samu kuɗi a online da wayar ku cikin sauƙi kuma free. Yawa free duk wani abu da zan kawo muku shine free, wanda za ku saka da details ɗinku kawai da data ku da kuma wayar hannunku ku samu kuɗi da ikon Allah. So wannan abin zuwa ga August, September, October, zuwa October ko November za a yi launching ɗin shi. Jama'a wannan travels ɗin project ne mai girman gaske, project ne mai girma. Idan ma kana ɗaukan shi a matsayin abu mara amfani, kana ɗaukan shi for granted, dan Allah ka ɗauke shi da muhimmanci, saboda wannan abu ne da ya zo domin canza mana rayuwa. Idan kun ga yadda ake hada-hadan shi sosai a duniya za ku yi mamaki, saboda cards ɗinsu yanzu haka in kana da card ɗinsu za ka iya shiga kowane restaurant a duniya ka je ka ci abinci. Sannan kuma nan gaba kaɗan za a fara amfani da cards ɗinsu domin yin tafiye-tafiye. Dama kun ga taken su ai shine travels, dama kamfani ne na tafiye-tafiyen jirgin sama, na ruwa da kuma sauransu. So nan gaba kaɗan in suka yi launching ɗin shi za a fara amfani da wannan card da wannan coins ɗin da aka bamu har guda 600 za a fara amfani da su ana siyan ticket na tafiye-tafiye. Sannan kuma akwai abin da na manta ban gaya muku ba, ana pre-sale. Idan kuna so ku ƙara yawan wannan coins ɗin naku, in waɗannan da aka baku guda 600 bai muku ba, sannan kuma kuna ganin cewa ku ba za ku iya yin referring ba, za ku iya kawo mutane ba, to za ku iya ku siya hannun jari, za ku iya ku siya coins ɗin ku ajiye. Kun ga za ku iya ku siya coins ɗinsu ku yi holding, saboda zai dinga tashi ne. Kun ga abin da aka ce muku ana hidima da shi duk duniya, so kusan cewa a kowane lokaci ci gaba da ɗagawa ne, ɗagawa zai ta yi ko da yaushe. So in kana ganin cewa an baka 600 guda 600 ya yi maka kaɗan, za ka iya ka shiga pre-sale ka siya wasu. In kuma ba ka iya siya ba sai ka dage ka yi referring. Kun ga wannan referring ɗin wallahi ya fi kowane method sauƙi da kuma daɗi a cikin wannan application na travels wajen tara coins ɗinka da yawa. Saboda mene? Kun ga shi pre-sale sai ka nemi kuɗi. In kana da kuɗi za ka siya abinka hankalinka kwance. Idan kuma ka talaka ne kamar nifa baka da kuɗi, kun ga sai mu dage mu yi referring. Wannan referring ɗin duk wanda ka yi referring fa za a baka guda coins ɗin na guda 400. Coins 400 fa za a bamu idan muka yi referring. So why not ba za mu yi referring ba? Why not? Duk wanda muka kawo za a bamu coins guda 400. Shi ma wanda ɗin ya kawo wani za a bamu coins guda 200. So ku gaya min why not ba za mu yi ba? Me abin wahala a ciki? Kawai mu ce mutum ga shi nan je ka yi register, kai ma za ka yi ka samu dala 30. Ku gaya min me abin wahala a ciki? Kai ka samu arziki, ka jawo wance shi ma ba wai ka ce ya zo ya sa kuɗi bane balle ya ce wani abin cuta ne za a cuce shi. No, it's free. Ya yi registration kawai, ya yi KYC, ya yi komai. Siya an shi dala 30 ɗin shi kuma ka dala 20 a matsayinka na wanda ya gaito shi. Dan Allah ne wahala a ciki. So jama'a mu mai da hankali, idan abu ya zo na alkhairi mu sai dai da za mu yi mu kasance at the top. Muna sama wajen accumulating abubuwan su da yawa, saboda idan ta tashi fashewa mu fashe da yawa. Ta da an tashi kawai da ta fashe jama'a sai dai mu gan mu gashi nan duk ƴan ƙungiyar travels gashi nan mun je ba ma umra ba, mun tafi aikin hajji. Bayan aikin hajji mu je umra, bayan umra mu je honeymoon. Wanda ba su je honeymoon ba sai su za mu su je da su da 'ya'yansu da mazajensu da kuma matansu. So jama'a ku riƙe wannan abin da gaske ku yi shi. Ina ƙara tuna muku dan Allah ku yi liking video ɗin nan kuma ku yi subscribing ga channel ɗina. Idan kana kalla ne a YouTube kaɗai, ka shiga Telegram group ɗina domin ka yi joining kuma ka dinga ganin sababbin update da na dinga sakowa na samun kuɗi da kuma videos na AI da kuma yadda ake haɗa AI ɗin shi kanshi. Na bar ku lafiya, ina muku da kowa fatan alkhairi.